na shiru ba zan bayyana ba amma in ƙarya ne dole naka sai naka da are na mana wayo kai wai zo muna aba kana tafiya kamar sai kira mai yi wa gari una kamar wanda akwai mai gari ya bata na ji kana yi kana ce wai naka sai naka me ya faru da a zuciya nake bari yanzu dole in fito filin bayyana me ya faru naka sai naka dadin zama sai bare ƙarya ne kamar ya naka sai naka kai zan ga ma gaskiya ni fa ko a siyasa da kake gani na zan zaba babu wani sauran shege kaji da abun ya lalace kai da labirin tambaye ka na sani kai Hausawa ne kana ji Hausa sosai kwarai a dai kana ji danka sai ba ka da lafiya sai dan wanka ya zo daga gari ka ne za a taimake da kai ko kwa tun da ka ce naka sai naka ba ka da lafiya dan wanka na Maiduguri sai a bari sai ya zo kafin a duba lafiyanka ko kwa ya za yi nan ai kafin ya zo na mutu ka mutu ko ka ga ni naka sai naka bai mara na baci nan ko ba ka ba yanzu a dan wuta ya kama makotanka sai an jira dan wanka ya zo zai kashe maka wuta ko ko makota ne zai kashe ma wuta kafin ya zo na babake ka ga naka sai naka bai yaci baci nan ko to bari ka ji a dan asa ya saka ce sai naka wala za ka ji kunya saboda abu da ne bari ga maka shi zama lafiya da kana ji yafi zama yaro mai sarki una kana ji kai gonzo kolle da mu shi una sa da ka gani ka zabi mutumin kure kar ka ce sai naka ka duba mutumin da ya cancanta kar ka ce sai naka ka duba mutumin da nan ya ci sakani da Allah bonde ba bambanci addini ba bambanci kabila ba wannan yare nan ne ko dan wana ne ko dan wa mamam to shine zai maka aiki amma yanzu a den ka ce sai naka kada ce wai mu ba ba mu da Hausawa a den naka ne ko da ka mutu sai wani kare ta baka sai naka ya zo nan ko kaga ba zai yi ba kaga akwai sace ni da aka yafa anan ma dan gari na kasa fahimtar in fayyace maka na gaskiya sai wani bare to kana jin yanzu Allah ya kawo mana gurzo adili ina baka kyaman ruwa kowa da Madina kowa na so kana ji ko kamar ya ban gana ba an gwan sarci an yi an gwan kanawa an yi an gwan dosa ba yi ba kawo an yi a den ka bi duka wannan wodi ana yi a kawo constituency ba a taba samun den takara gwara daya wanda ya fito daga gwan dosa yayi ba ko an samu babu ba samu an samu gwan dosa an yi badarawa an yi kwaru an yi ina ne an yi amma gwan dosa ba taba samu ko guda daya yayi ba me yasa ba za bire ba to yanzu bari ka ji yanzu ba ka da jemu shakka babu gaci mu muna da jemu babu a dan yanzu an je za a dora aure wai za a tura gaba me gemu to ka gani gashi Allah ya kawo mana wanda ya kamata mu yi ba ka da labarin honorable Naziru Sunusi Abubakar ya fito a takarar jami'a shi a kawo constituency da majalisar jiha wai kana nufin malam fari me gemu malam fari me gemu wannan malam fari me gemu da ka gani na da circi ba ka ga gaje mu Allah ya bashi kuma yana da zuciya daya baya yin kariya a dan ya doka alkawari ba zai cika ba wala ba zai ga maka gaskiya to shine ya kamata yi kar ka ce wai naka sai naka a dan naka sai naka ne zaka ci waka yanzu ba gashi muna ji aka jikin mu ba a fa ciki ka zabi wanda ya kamata kar ka bi naka sai naka to shi me ke nema yana neman dan majalisar jiha a kawo constituency an yi zaben nashi yanzu za yi sai kwana takwas ce na yanzu ko tara ne ko goma ne mai kwana takwas ya rage yayi a ina ne za yi a kawo constituency a kawo sauran kwana takwas to a din Allah ya kai mu 2023 wannan da muna ciki ranar zabe kar ka manta ka zo ka dingule naka honorable Naziru Sunusi Abubakar wato jami'a ne a jami'a APC ka zabi naka tun da ko ma kai ko ba kai ba ya kamata ka yi nazari da tunani kar ka ce naka sai naka wani lokacin naka ne na kashe ka ko ta mabura uba to kai wai anya ba zan yebo kayan girki na in je kawo constituency in tare Allah sa sai an yi zabe ba to na rantse da Allah ne ni za a yakin zabe in dai na Naziru ne kai ba maganar naka sai naka ko ma waye